Masu kallon mu sannu da wannan lokaci, sannu da sake saduwa a wannan zango na tattaunawa da jaruman fina-finan Hausa. A wannan karan muna tare da Hajiya Ladidi Fage. Ladidi Fage, barka da zuwa. Barka ka dai ciyaman. To madalla. Assalamu alaikum. To a farkon farawa kya iya gaya mana dan takaitaccen tarihin yadda kake ka shigo masana'antar nan ta Kannywood. Haka ne. Jama'a assalamu alaikum. Alaikum assalam. Abin da ya bani sha'awa na shiga daga irin kallon talbijin haka ana saka mana lokacin Indian film. Muna kallo muna irin wannan kallon film din, to kawai kuma sai gashi Allah ya kawo mu na bidiyo. To a haka sai Allah ya kawo wani film da su Shehu Kano suka yi, wai shi Hindatu. To Hindatu. Sai kawai abin ya burge ni, sai naga ai zan iya abin da ta yi. Haka. Sai kawai abin ya ringa ban sha'awa, sai na ce to yaya ake shiga na tambaya. Sai aka ce ai kungiyoyi ne a nan social welfare na ina Fage? Na Fage. Kano. Ake shiga, shikenan sai in an tashi sai a yi da mutum, sai na ce ni dai ta yan Fage. Sai aka ce mun dai haka ne yan Fage, ai ga su nan ga Shehu Kano ga Ligidi. Na ce to aka kai ni na shiga, shikenan daga nan aka miƙe. Ya kai shekara nawa yanzu? Ya kai 10 ko 10 tun da dai kafin 2000 ne. Kafin shekara ta 2000 ne. Haka ne. Da wani fim kenan kika fara? Wallahi wani fim ne na su Salisu Women. Ba za ki iya tunawa ba? Wallahi. Yanzu kin yi fina-finai sun kai nawa kiyasi? Aradu na manta. Ba za ki iya tunawa ba? Haka ne. Da dai na dai dan bara kirga ina. Akwai wani fim da za ki iya tuna daga cikin fina-finan ki wanda ke a ranki kike jin kin fi son sa, ko da masu kallo ba su fi damuwa da shi ba? Haka ne. To naki wanda da yake a zuciyarki kina ganin cewa acting din da kika yi a ciki ke kanki in kin zauna kin kalla yana baki sha'awa? Gaskiya ba wani fim bane ba illa Carban Kwai. Shine nake cewa shi wannan fim na Carban Kwai. Me yasa kika fi tuna da shi? Wallahi yanda aka yi aikin ne, don sin 1 2 3 5 ba za ka ji a jikinka ba. Amma wannan na ji a jikina, don gwiwoyi na yadda suka yi sutu-sutu suka. Me ya faru a ciki? Saboda sintiri je kicin zo kaya zo yi wannan sin din je dubu wancan sin din. Haka ne. Shi ne ya janyo. Haka ne. To amma ke a karan kanki wanne kika fi jin kuma kin fi so? Shi abin da nake so in sani. Gaskiya kowane fim din da na yi Allah ya sani ina son shi, saboda duk rol din da labarin da aka kawo, rol din dai da nake hawa kowa ya riga sani, biliyan din ne dai na muguwa. Ko muguwa ce ke fili? A'a. To. Haka ne. To me yasa su daraktocin suka fi baki gurbin ki fito a muguwa? Kama kika yi da mugayen koko da kina iya kwatanta yadda suke mugunta? Ina kwatanta musu yadda suke so, da kuma zafin naman ina yi kaman gasken. Haka ne. Haka din ne. Haka ne. To na'am. Misali masu kallo su wani fim kika ji sun fi marari, sun fi miki magana akai? Da yawa ana maganar Jakadiya, sai kuma Mero. To shi ma sunan fim ne? A'a, Meron ni ce Meron. To ya'yan dan uwana na hada fada. A cikin wani fim ne? Haka ne. Na hada su fada. Haka. Kuma duk ƴaƴana ne, ƴaƴan ƴan uwana ne. To na hada su fada shine kuma dai aka ritsa ni. Ne wuri shine mutane in suka gani, waɗanda suka ga wannan din suka ce wallahi me race. To haka ne. To madalla. To yanzu ke mace ce kuma kina shiga cikin jama'a, ko gidan biki, cikin mata, ko a kasuwa da sauran dai irin wannan, ko a mota, haka. Wani kalubale kike fuskanta a matsayin ki na jaruma? Kina sakewa kamar sauran mata? Ba sosai ba, saboda duk abin da za ka yi in dai kai dan fim ne, to kallon da suke maka kawai kamar fim din kake musu.
haka ne. to mutum komai sai dai kana yi kana ɗari da kuma kamalin zamun harshen ka ka san irin magana da kake yi da wayanda kuka haɗa a motar ma in har Allah ya haɗa ku da su. Haka ne. Wato ga Safiya kishiya ta yi aure ƙawarku kuma ke an ce an sha zuwa waɗansu ce ruwan ido ne da ke mai gaskiyar abin? Gaskiya ba gaskiya ba ne ba. Me ka na ruwan ido mutum ya zama gote-gote haka. Haka. Ai kawai ka nemi rufin asiri, Allah ya kawo na rufin asiri a samu a rirrima a tafi kushewa lafiya. Haka ne, haka ne. 'Yan matan fim kannanku da 'ya'yan kuma waɗansu kan yi auren sai a yi abin nan da ake ce je ka idi ka dawo sai ka ji an ce aure ya mutu. Me ke jawo haka ne? Wallahi babu abin duk da ya janyo daga 'yan fim ɗin da waɗanda ba 'yan fim ɗin ba taɓarɓarewar matsalar aure illa rashin bincike kawai. To. Ba za a binciken mutum ya yake ba. Mun san da aka yi mana aure ba a aurar da mu ba sai an binciko asalin mutum, an ji yaya yake da halayyarsa da halayyar shi. To an bar wannan yanzu an daina wannan binciken. In mutum aka gan shi da matsi shi kenan oya ta ibro ya ce dattijan Najeriya. Haka ne. To Allah ya kyauta. Amin. Wani kira da zaki da musamman mata masu fitowa a fina-finai dangane da rayuwarsu gaba daya? Kiran da zan yi gaskiya ga 'yan uwana mata manya da ƙananan mu, rayuwar mace dai kankanuwa ce. Ya kamata ko me mace za ta yi ta ringa sara tana duban bakin gatari. Haka ne. Mu ringa tunawa mu fa ɗakin mazan mu shine fa mutuncin mu da darajar mu. Ko me muke samu mu yi ƙoƙarin mu rirrima mu tafi ɗakin mazan mu. Haka ne, haka ne. To madalla mun gode kwarai da gaske. Masu kallon mu kun ga yadda ta kasance tsakanina da Hajiya Ladidi Fage, ɗaya daga cikin jarumai wanda ta fito a fina-finai daban-daban a matsayin muguwa amma kuma muguwa ta wasa. Haka ne? Ta wasa ce. Saboda haka kar a ganta a hanya a ɗauka muguwa ce, kuma ta yi ta bature ta ce applications are invited, in akwai mai ta yi to ana maraba da shi. Jama'a mu shakata. Jama'a mu shakata.